baka ɗebo ruwa ba yau ko an sha ruwa baka da abinci a gidan nan dan iskan yaro. Mama, wallahi baran iya bane. Inda a ce ni na haife ka zaka ce min ba ka iya ba? Mama, ki hakuri da Allah. Idan an sha ruwa zan ɗebo in sa miki ko ina wallahi. Wallahi Aliyu in baka tashi ka ɗebo ruwan nan ba sai ka gane kuranka. Mama bari dan wuce. To auta. Yanzu ana cikin azumin nan zaka je kallon kwallo? Mama ni da yanzu sai na dawo. Milasi, wallahi yau sai na ma matan nan magana. Ha ba. Sorry Ali. Kai, amma gaskiya maman Muktar abin da kike yi bai dace ba gaskiya. Ni sa aka ne zaka mun rashin kunya? Ka aje gemu kamar akuya? Wallahi Aliyu in baka tashi ka ɗebo ruwan nan ba sai ka gane kuranka. Kaga Aliyu, ka dore kawai ka tashi ka ɗebo mata. Wallahi ba zan iya bane. To saboda me Ali? Ka tashi yaran ta saboda amma wallahi ni ban tashe ni ba. Kuma wallahi yanzu ma sai ina jin jiri ne shi sa ko gareji ban je ba. Awwal, da kuma Aliyu ya maman mu ne. Ba da Aliyu ya shiga uku a gidanku. Ha ba mama dan Allah. Kai Buhari ni zaka ce mu haba? A'a mama, amma ai ya kamata a ce in uwa tana aikata kuskure din ta mata gyara inda yana da sani akan abu. Buhari kai ma rashin kunya zaka yi mu akan dan matan can? Mama, baki san abin da manzon Allah ya ce akan maraya bane shi yasa. Manzon Allah fa cewa yayi khairu baitun fil muslimina. Gidan da yafi kowane gida alkhairi a gidan musulmai. Baitun fi yatimin shine gidan da akwai maraya a cikin sa. Yuhsani ilaihi ana kyautata masa. Wa sharru baitin fil muslimina mafi sharrin gida kuma a cikin gidajen musulmai. Baitin fi yatimin shine gidan da akwai maraya. Yusa'u ilaihi ana kuntata masa. Manzon Allah ya ƙara cewa kuma ana wa kafirul matini ni da mai kula da maraya fil janna muna aljanna. Buhari, ya Allah kada ka ja mu a wajen mama. A'a Aliyu, ni na san da zaka iya da zaka ɗibo. A'a Buhari, zan ɗebo rabi. Ba ka ba wallahi ba zan ci abinci a gidan nan ba. A'a Aliyu. Buhari. Bari mu ɗebo. Je. Kanka damu da akwati. Ali ko da ɗaki ɗaya ne ka sama mana yayi. Kuma wallahi Ali ko da so biyu ne kake sama mana abinci a rana. Wallahi zan zauna da kai. Kuma wallahi ko da kowa baya son ka a gidanmu. Ni ina son ka. Ali ya kai shi.